ashe haka kaunar ki take da daɗi ya Fatima dan Allah ƙara nitsa ni ciki na taban koshi ba ashe haka kaunar ki take da daɗi ya Fatima dan Allah ƙara nitsa ni ciki na taban koshi ba idan dai kaga korama ruwa na ke bubbuga idan kuma kaga ramuka to lallai kwai mai shiga ni ruwaina ya rufe kaunar ki kawai ke shiga dan Allah ya Fatima ido na bai ganki ba salati Allah kayo wa Fatima zauja dali asasu Hassan har Husaini yaya ga Imam Ali duk wanda yace baya san kuto ba shi da hankali labari na kisan Husaini dama ban ji shi ba da ranar da na ji shi hankali na bangansa ba barci dama ba ta shi nake ba bangansa ba yunwa kuma na shafe ta ranar ban ji ta ba a ranar sai da na ji dama a ce ba a yi ni ba wayo Allah ya Husaini Allah na ji da kai Imamu Hassan bin Ali na cire hula kai Imam Ali gun annabi ba wani gwarzo ya kai ku kai ni Madina ziyara a raudar shugaba batun aikin Fatima abin mu na damun mu idan zami magana sai ya bi ma da famu amma in ka ji maganar abin ya taba kimar mu amma Allah na gani ko da ɗaya ba mu ji shi ba kaunar Fatima ce ta sa nake jin kwarin jiki idan dai na tuna ta sai yanzu digna wasake idan kuma na ji an kira ta sai na yi rawar jiki idan Allah ki kula ni ban mayafin ki na lilliba dan kaunar da annabi yake miki ki jana da mu dake ki kara kusanci Fatima a tsakanina da ke ina so in ganki ko ido na zai wasake dan ni barci na nake har yanzu fa ban tashi ba to ni zan yi tawassali da ke ya zauja tali dan sautin muryar nan da kike yi wa Imam Ali dan yanda yake amsa miki a cikin kaunali ki yarda da ni in faɗi amma ban san ki ba ni dai bawan yayanki sharifai nai Fatima ki ban dama in musu shidima yana na Fatima ki kai ni Madina na gaida abban ki ma'azama ki bar na can kar na dawo Najeriya Fatima domin sallar annabinmu mai nutsuwa Fatima domin sujadar nan da yake yi wa Allah Fatima dan kaunar da take tsakaninki da annabi Fatima ki yarda hannuna ya dafa karhudar shugaba ashe haka kaunar ki take da daɗi a cikin jiki ina jin motsin ta sayyada ta a cikin jiki idan ta motsa min sai na ji nai nauyin jiki kwakwalwa na neman ta buga da ban ganki ba amma labari ya zo ganinki yana yin wuya sai mai matsayi ke iya ganinki na waliya dan na Khadija ki tausaya ina ta magiya bani mukamin da zan iya ganinki nan gaba na Batula in dai na ganki zan yi miki sallama kin amsa rama na samu duka an gama domin ba kya amsa sallamar yan wuta Fatima wanda kika yi wasu ta ma'ai wuta ba zai je ta ba yana na Fatima
Salamu alaiki ya san da zangan ki matar hali. Salamu alaiki ki amsa mini ya zauje dali. Ki banzo ban naki in saka na yi tawassuli. Wayo Allah Fadima, wayo Allah Fadima. Ashe haka kaunar ki take da daɗi ya Fadima, dan Allah ƙara nitsa ni ciki na taban koshi ba. Ashe haka kaunar ki take da daɗi ya Fadima, dan Allah ƙara nitsa ni ciki na taban